Gaskiya ne. A ƙasan China in dai sojoji za su fita fareti na musamman ana sa musu allura a wuyansu tashin hankali. Watan a kwalan wuyansu a nan da nan kenan kamar yadda kuke gani da a sa musu allura saboda ya tsaya musu haka. Ba a so in dai ka ɗaga wuyanka ka dawo da wuyan ƙasa. Da a sa maka wannan alluran duk lokacin da za ka mayar da wuyanka ƙasa zai soke ka ya tunatar da kai ana so wannan wuyanka ɗin nan ya ci gaba da tsayawa sama yanda kowa zai kalli sama ba tare da ka lanƙwasar da wuyanka ba. Tashin hankali. A yanda kuwa ganin haka mutane da yawa ana ganin ai gaskiya bai dace ba saboda ɗan adam ne duk abin da zai yi bai kamata a sa an mai abin da ya shafi wuyansa ba kamar yadda su 'yan China suke yi. Kuma sojojin gaskiya ana kyauta zaton suna shan wahala saboda ba yanda za a yi dai ko ya dai sai wannan wuyan ya ɗan sauko ƙasa alluran kuma zai soke su. A yanda kuma wasu suke gani ai yana ɗaya daga cikin hakkin aikin soja ya kama a kowane lokaci kana iya jure duk wani wahala da kuma zafi ko kuma wani wuya. Amma Allah ya sa mu dace.